Gani dan gani annabi lafiya maraba, da baituka na zo ban yi kama da in tsaya ba. Kana yi min halarci waya ba zan faɗa ba, imamuna ba zan iya kyale ka na shiru ba. Akwai yabo a baki na ya ba zan yi ma ba. Shigar ka lafiya mai Allahu jalla rabba, fitar ka dai da girma zaɓin ka ni na zaɓa. Ya marga girman Allah abun aduba, mu je farin jaka da baka riski matsaya ba. A ido a dangane ya ɗaya wanda bai fushi ba, ya murmushin buwayi baka taɓa dariya ba. Muhammad al-Amin kai Allah ke ta duba, a ja da kai a dawo a gano ka sanna abba. Kana gida kana waje kai ɗaya ba biyu ba. Balarabe mijin Aisha kai kaɗai na zaɓa, iya wuya iya wahala ni ba zan bari ba. Kai na sani a raina ban taɓa jin wani ba, da lamunin ka ne na ta yaban ka ban gaza ba. A fitar fita idan ka fito duk ba a fito ba, Allahu ke rako ka ba zai bar ka kai kaɗai ba. Mala'iku suna fareti suna maraba, ga aljanu suna murna don fitar ka ba. Ga uzuri yana waka ba da gajiya ba, isar ka ce isa ya mahaɗin ilahu rabba. Batu muke na sarki bawa ba zai fito ba, da mai kuɗi ake magana ba marar kuɗi ba. Yabo muke na mai ilimi ba na jahili ba. Inda akwai su jirgi mota ba za ta kai ba, akwai da babu ba za a haɗa su guguda ba. Kurkuku bar shi san ba zai daina dingishi ba, kuci da dariya su ma ba su zama ɗai ba. Ana batun ma'aiki wani san ba zai shigo ba, haske muke gani kaga duhu ba zai matso ba. Rasul kai kadai ne ɗaya inda duk na duba, ga Rabbu kai kadai ne tun san da bai yi kumba. Gare mu kai kadai ne wallahi babu aba, ga aljanu mutum ɗaya ne mai hana su kwaba. A gun mala'iku shi ɗaya ne ba zan shiru ba, ko gun munafukai annabi san ba zai kini ba. Ko kafirai suna shaida bai yi madadi ba, dutse yana faɗin bai ji kamar Muhammadi ba. Ko rabbana da shi ya cika ilahu sannu baba, Allah yabo yake gunka imamu hanna gaba. Bayi yabo muke mu ma namu da hakar ba, ubangidan salati kai ne ba kai kini ba. Kowa da kai ya samu har rabu ban rufe ba, kana rabawa bayi baka bar ubangiji ba. Uban rabo da kyauta baka kyale mai kuɗi ba, mai babu kayi mai ya gode yana muhabba. Gatan ubangiji gatan rabu dan suwai ba, da jinjina ilahu yake ma yabo murabba. A kanka ne yake sharɗi gashi nan a tauba, kai ne a rabu kai cubba ka taɓa girgidi ba. Ruhinka ne na Allah ba wai kama ku kai ba, hannunka ne na Allah ayarsa ce na duba. Allahu ba jiki ne ba ba zan in faɗa ba, idan na ce jiki ne ban nemi ai musu ba. Kai ko ina akwai Allah ba ba a nake ba, sannan yana sama Qur'ani na je na duba. Irin kalar buwayar Allah irin ta baba, Rasulu ba jiki ne ba baɗi ni kudu ba. A zahiri jiki ne kuma ba irin jiki ba, a duniya yana nan bai kyala lahira ba. Kai dole ne rawa ne juyi a kankara ba, ka zagi shugaban gaba baka mai iyakaci ba, kamar abin da ko kai baka yi wa kankashi ba. Sannan ka ba mu shi wai dan me ba zan rawa ba, ku doka tambari na juyi a kan muna ba. Gani ya dangani ji daga ji ka ji na aba, da kai da Rabbu ba ta zara mai kawar da zamba. Lalle su Nuhu ka musu rata ba zan shiru ba, hannunka ya fi annabi Musa ba zan rufe ba. Gashinka ya fi annabi Idris ba ba, idanka ya fi annabi Yusuf ba zan shiru ba. Bakinka ya wuce Ibrahim kyau da haiba, hancinka ya fi annabi Adamu gaida baba. Kafarka ta fi annabi Haruna da hababa, kirjinka ya fi Dauda har ɗan shi ba a sani ba. Cikinka ya fi annabi Yahaya hakan na duba, bayanka ya wuce Zakariya ina na raba. Ƙarshen batun kawai takalminka ya fi kowa. A duka annabawa waye kalli rabba, ko kuma mursalai ban cire ko guda ciki ba. Ko man jikin ma'aiki ya kalli jallaraba, ko man shi ya fi kowa ko ba ku ji me na ce ba. Mu gaida shugaba girman rabu sannu baba, farin ciki
mulkin ilahu idan ga ka bai gushe ba, idan da kai ruwan baitoci ba sa tsaya ba, ka bani hikimar nan da ba ta yi kalar sani ba, ka bani kariyar da baka taɓa yi wa ɗan adam ba. Rasulu kai kake mun ko ban yi magiya ba, idan na ce ka ban da ka ce na zo na karba, in kai ka bani ba zan kula masu hasada ba, ka bani arziki wanda ba kai wa karashe ba, kamin na sutura har abada ba zan cire ba, ka bani kariya wacce ba za ta gagaran ba, kamin na maganin baki dan ilahu rabba, ka bani kai ka ban ƴaƴayen kasi da abba, ka wanke zuciyata ko da ba zan sani ba, ka bani ilimin da na ce ba a musa ba, ka ankarar da ni nunan masu mun zamba, ka dakatar da sharri kaina ka ban muhabba, shigar da ni cikin bargon nan da ban sani ba, dan Allah ban ruwa na gidan Fadima na kurba, bara na gaida Fadima mamar mutum da aljan, Batula sai ya dakin ban ganikin da damun, ne godiya Batula kujerar Madina karan, kun ƙara ban ashe uzuri ya wuce na gangan. Ilahu kai salati ga abin nufin karabba, da alihi kasa da sahabbansa ban wuce ba, da auliya manyan bayi irin su baba, Tijani Tiyali Barhamani ba zan rufe ba, a sada sidi ba basharutun da bai shiru ba, mu gaida mai sharifai ba dan ya san da mu ba, shine yake ta dora mu ba za mu rikito ba, ya baka in ka zo gobe ba zai ki yayi daɗi ba, ya Allah mai ta Madina sannu baba.